idan ka dubi duniya karkab babu dan adam da ake girmama shi irin manzon Allah. Saboda haka sai ya zama abin da Allah ya faɗa sahabbai sun yi aiki da shi, mabiyansu sun biyo a kai har dai muka ya iso ga zamaninmu. Don haka yasa babu dan adam a duniya da ya samu girmamawa irin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutumin da bai yiwuwa ka kira sunansa sai kai mai salati, mutumin da ake mar addu'a ba dare ba rana, shine manzon Allah daga dukkan wani abin ki. Saboda haka a zamanin sahabbai suna da rai sun ba da kariya ga annabi Muhammad. Duk abin da zai taba annabi sallallahu alaihi wasallam ko mutuncinsa ba su wasa da shi ko da wasa. To mu kuma a yanzu da ba mu ganin manzon Allah, za mu ba da kariya ga mutuncin manzon Allah. Wannan umarnin Allah ne, kar mu manta. Saboda haka da Allah madaukaki ya ce litu'azziruhu, yana magana ne da duk masoyin manzon Allah. Saboda haka duk inda aka samu wanda zai taba annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kamata musulmi ya shiru ba ta ko ina. Idan ya yi shiru akwai hisabi tsakaninsa da Allah a ranar tashin kiyama. Allah ya ba mu ikon ba da kariya ga mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta ku yi sharing wannan video din ga yan uwa domin su amfana da irin waɗannan ilmomin da malamai suke ba mu a wannan shafin namu na AGY Media Da'awa da Abdul Jalil Yusuf Muhammad. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.